Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa SkillsPark Tech Hub a cikin wannan complete series na 3D modeling and animation using Blender, wanda mun yi abubuwa masu yawa kuma ina matukar ba wanda suke following din wannan tutorial ƙwarin gwiwa na kar mu yadda mu ɗebe tsammani, wato kusan mun yi duk wani abu mai wahala ma a cikin wannan course, wanda abin da nake tunanin shine ma ke dan wahala a cikin wannan course shine modeling. Kuma mun gama da modeling, mun so mun yi lightning. A wannan video kuma za mu yi ɓangaren da ya fi kowanne a jin daɗi da kuma sauƙi, wanda shine basic material a cikin Blender. Idan aka ce basic material a Blender shine yadda ake sanya wa abu material. A nan abin da sa ba mu ce colors ba shine material kamar na ƙarfe, kamar na abu mai kaushi, kamar na glass. So bara mu kira shi da colors, ba sai mu kira shi da me basic materials. Mun gama model complete, kuma wannan shine part 7 na wannan complete tutorial series. Special thanks to SkillsPark Tech Hub da suka dauki nayin wannan course for free, wanda shine karo na farko a yaren Hausa ga baki ɗaya, kuma dama ce ga dukkan wani mai jin yaren Hausa a faɗin duniya da ya yi joining wannan course na 3D modeling animation a dama da shi a cikin wannan skill mai matukar muhimmanci. So kamar yadda muka sani tun daga part 1 ko tun daga part 2 mun yi magana akan wireframe mode. Idan muka klike zai mai da mu wireframe. Mun yi magana akan solid view, inda zai mai da mu kan solid view. Mun yi magana akan material preview. Mun yi magana akan render view yayin da muka lighting, wanda shine wannan scene din, wanda kamar yana faɗa render view shi ke nuna mana exactly abin mai da dai kasance. Za mu ga shadow, so amma yanzu gashi nan akan render view amma everything is white. So ya za mu yi mu sa abubuwan nan kala, su ne mu clicking akan material preview. Material preview zai dawo da kai kamar nan bangaren, shi ya nuna maka shi a nan fari, amma me material preview ya fi render sauki saboda kamar baya calculating din shadow da sauransu, sai sa kawai da mu ga normal ya ba mu abin da muke so, kai da muke so. Wannan in ba manta ba, wannan ma mun amfani da material preview mun sa mai kala, wanda a wannan video za mu fara sa kala ta hanyar zuwa shading. Mu clicking akan shading zai kama nan. Yayin da muka clicking akan shading, bari mu fara da mu clicking akan gidan tilde key, ko bari mu fara da tuta. Mu fara da tuta, inda za mu yi tutar Najeriya saboda kishin ƙasa. So mai clicking akan plane din nan, mu danna new, za mu yi rename din shi ta gurin zuwa material, mu sa masa suna, bari mu ce tuta. Yes, idan muka ce tuta za mu ga a nan gurin ga wani abu nan ya fito guda biyu na gurin. So a fahimci abin da zan yi bayani akan shi sosai, za mu ga bangaren sa Blender ana amfani da kamar code ne ko in ce sorry, kamar programming din colors ko materials ake a cikin Blender. Wannan abin ana kiran shi da node. Za ka yi amfani da sama da node 20-30 wajen creating wani specific material. A nan muna da basic node guda biyu. We have material output, we have principal BSDF. Material output shine yake nuna mana dukkan wani data da muka tara daga baya, node da muka na connect na data yana fita ta material output. Material output shi yake gaya wa Blender cewa wannan duk abin da mu tara a nan gurin, wannan shine zai shigo cikin nan, wanda da ran danna control da right click na yanke shi zai baki kirin. Wannan kamar ya kone, kamar bai san ma me shi ba, saboda mai material output ya gutsure da principal BSDF. Even wannan kai da muke gani a cikin wannan abin yana da alaka da inda ja wannan ne clicking akan surface, za mu gan shi a nan gurin. Sorry, bari kuna mana screen cast key mu ganin me nake clicking akan shi. Yawwa, so everything na clicking za mu gan shi ya zo mana a nan gurin. So principal BSDF yana kunshe da some settings na color, wanda idan kana fara Blender wanda ba wannan version din ba, da ka dan same shi da dan bambanci kaɗan tsakankanin naka da na, amma duk da same raga abin ɗaya ne, kawai wancan kamar ya dan tsanyi ne, wannan kuma ragan shi haka. Number 1 abin da zamu fara kan shi principal BSDF is base color. Ko da misali ba mistake ka goge shi, delete, ya raka da shi shift A to add, kamar da muke adding kai searching nan principal BSDF. Ina yake principal BSDF zai dawo, sai ka dauka connecting din shi da surface ko da ya gudu. Base color anan za mu sa kala, an gani, ko mu sa kala ta nan, ko mu amfani da hex value.
za ka yi amfani da hex value. Wannan wanda suke web development sun sani za ka yi amfani da hex value a code. Misali in ce 808000 an ga bani wani kala ko da yana so ya zama fari fat zan sa masa ff guda 6 ya da fari fat, wannan kala kenan. So ina so mu yi amfani tutar Najeriya za mu sa green, so amma green din Najeriya kamar yana dan duhu, maybe kamar haka. Anyway, green din Najeriya kamar haka yake. So the next thing shine green white green ne, muna so mu sa fari a nan gurin. Ya zamu mu sa fari? Tap to go to edit mode, want to go to front orthographic view, sai mu selecting vertex din da muke so mu sa fari, kamar wa'annan sun isa ko kuma yayi yawa bari ɗiba nan zuwa nan, haka yayi, shi nan sa fari. Sai in je clicking akan material, zan ga plus, na clicking akan plus in sa assign, wato na assign new material, sai na new material, sai in sa shi ya zama fari fat ware nan gurin, shine da FFF. Sai zan kai haka za ka samar da kala a nan gurin, ga kalan green material ga na tuta ga na white. Suna asalin material ne, suna asalin material ne shi muka sa suna tuta. So the next thing is settings da zamu duba, ran yi bayani a ragowar idan mun zo sa ragowar kala, amma yanzu akan wannan kawai wannan bar shi haka. Clicking akan na karfan tutar, new material, musamman da suna Paul, wato shine Paul din tuta din. Sai mu sa masa kala to be dan black, kasa da nan black, ko black ma complete black, black complete 00. Idan black, amma ina so ya zama karfe ne. Idan muka zoom in muka zo kan shi za mu ga anan duba kalar kawai yana da reflecting kana, amma bari ga wani abu, muna da roughness anan ko. Idan na rage roughness, alhala kale da dau yana killi ko. Idan na kore roughness, bushi bushi kenan. Ga metallic, in na kore shi za mu ga ya zama kamar karfe, wanda roughness ne ya sa bai mana kama da karfe ba. So anan kun ga yadda karfe yake shining. So metallic karfe, roughness kaurinsa. So mu sa metallic ya zama kamar 0.5, sai mu sa roughness ya dan zama kamar haka 0.3. to za mu ga ya dan shining kaɗan, pole ne na karfe. The next thing is mai clicking akan garin dutsen, muna so wannan ya zama shine garin gabaki ɗaya, shi ma za mu sa masa blue color, green sorry, kamar dutse ne na ciyayi, amma wannan green din ya zama mai dan duhu kaɗan kamar haka. Bayan ya zama mai dan duhu kaɗan, bari mu ga duhun kamar haka yayi light sosai, something like that haka. Sai roughness, ciyawa ce, urish bushi kai ya dinga reflecting, amma da ran sa shi mai roughness mai kasa da roughness, bari mu ga me zai mai ne kasa da roughness. Mai da roughness 0, ina clicking kalawu ne dawo yadda yake wani kyalle, so mai da roughness ya koma 1. The next thing is gidan, mai clicking akan gidan, mu sa masa new material, base color mu sa masa blue, blue yayi kawai kai tsin haka ya isa. Sai mai clicking akan wannan abin, shi kuma mai clicking new material, mu sa mai kala kawai dan gray kamar haka, shi ma mu kore masa roughness. To idan mun tashi wannan kala shi nake son sawa nan da dirkan nan, to nan zan je kawai ka danne nan da left click ka jawo ka dora akan wannan, da ka dora ra ga yawo. Sai mu jawo shi za mu sa a wannan tudun na saman nan, mu jawo shi mu dora shi akan nan ma ya hau. Sai mu jawo shi mu je cikin ratsa nan akwai fari muna ganin shi ko ba za mu canja farin kala ba, bari mai hash to hide, mai hiding din shi. Sai mu ƙara jawo wannan mu samu wannan kalan nan, to alt h mu da wancan, wato za a samu fari da ratsa. Wannan mu bar shi a new material, mu sa masa kala kawai fari fat, fff fari fat. Kwano, wani kalan kwano yayi? Bari mu yi jan kwano. Idan muka yi jan kwano za mu je mu sa masa metallic, karfe kenan, zama na karfe. Je mu sa metallic kamar haka, za mu gani ya zama kamar karfe. An gani ba sai mu taɓa roughness ba, yana shining irin na karfe. Sai abu na gaba shine wannan abin na jikin nan, mu sa mai kala kamar brown, something like that, brown
kamar haka a biya ka bai ba, mu ga brown kamar haka wannan yayi. To wannan brown din shi za mu sa a kofa, sai mu jawo shi mu sa a kofa, a kofa da zan brown. Sannan shi za mu sa a gefen nan ma, wannan gefen sai mu jawo shi mu sa a gefen nan. So za mu ga yanzu muna ta kala wasa muna ta yin kala. Abu na gaba shine wannan mu bar shi a fari. To sai sa za mu yi clicking akan wannan ya mai apply din wannan material din, wannan mu sa masa wannan kuma ya kara haske fari fat. Wannan kofar kuma ga wani frame ga wannan karfen. Wannan karfen mu clicking akan shi muna so mu mai da shi silver. To silver kamar haka ya ga cewa ta metallic a ƙasa da roughness. Roughness 2.3 za mu ga fara shining. Muna sa 5.3 za mu ga ya fara shining, bai silba sosai ba. In ƙasar roughness ɗin kalan ne kamar na sa shi a ɗan duhu kamar haka, ƙara metallic. So za mu ga ya yi shining. Sai wannan ƙarfen na farandan nan shi kuma mu mai da shi baki kirin ƙasa ga baki ɗaya, mu sa metallic mu taɓa roughness. To idan mu tashi shi za mu samu wannan tsagu-tsagu wannan ragar sai mu je mu jawo shi mu zo kan ragar mu ɗora shi. An gani ya dawo. Kuma shi za mu jawo mu samu wannan indararan, wannan abin indararan na ɗiba ruwa shi ma mu sa masa ya zama baki. Sai wannan shi kuma mai kwafi ɗin wanda muka samu wannan mu sa masa kamar karfe ne na silver aka yi amfani da shi, shi ma ya hau nan ya hau can inda mun yi miro. Next, the next thing is window. So window anan gurin mai clicking akan shi, window frame bari mu fara da shi. Za mu sa masa material metallic kawai za mu ja, mu mai da shi kuma fari fat, hex value of FFF fari fat, amma mun sa masa metallic kuma nan taɓa roughness. To shi da mai kwafi a gyan mu sa ma wannan window, mai kwafi mu sa wa wannan. An gani in ta kama mu sa a kofa ma, kofa mu sa a kofa, mu sa a kofa shi the same. Yes. So yayin sa wannan mai clicking akan window new material, amma a nan bangaren za mu goge wannan principal BSDF. Ya za mu sa shift A to add mai sacin din glass BSDF, sai mai connecting din shi da surface. To ya zama glass wannan. A nan ne za a gan shaka idan ba kuma kan render ga ana yin ganin ciki. So glass din nan mu dimbule shi mu sa mu nan, mu ɗibe shi ta nan mu danne mu sa nan, mun sa glass. Abu na gaba shine bricks din saman nan gurin. So kowane kala kake so za ka sa, wannan is the method da za ka dinga bi tiriyan kana sa kala kawai kai clicking akai ka danna new material, kai assign material, ka zaɓa abin da kake so ka sa masa. Wanda akwai zan yi video mai muhimmanci akan only basic material. Saboda akwai abin da kira da procedural material, kamar irin kaza ka dan sauraka da gidan tukunyar ƙasa. Kuma tukunyar ƙasa akwai dan kaushi a jiki, akwai dan alamar yatsi a akwai dan karshe a jiki. Ana kiran irin wannan abin da procedural material, wanda za mu samu time za mu yi video a kansa, saboda material is one of the most important part in 3D visualizations. Dalili ko shine shi ke nuna mana asalin ya abu zai kasance, ba kala ba abu. Ko da kana da good lightning, ina ka samu bad material ba za ka ganshi. Wannan idan mun gama da mu koma kan render mu ga zai kasance. So control S mai saving. Abu na gaba da shine wannan bricks din saman nan gurin. So yadda za mu yi wannan bricks din shine ina so mu sa mai kala kamar bari mu sa kala mu ga. Mu clicking akan shi, tap to go to edit mode. Okay, mirror ne ko? So rami apply din shi, lokaci da rami apply din wannan mirror din. Mu je mu apply din array modifier ta hanyar zuwa nan gurin, ya zama kenan dukan shi object na ɗaya kenan. Sannan me add select everything, p to separate by loose part, this rabu kowanne zai mai zaman kanshi. To me clicking akan ɗaya mu sa masa new object, mu sa mai kala kamar brown kalan wannan brown din. So idan muka sa mai kala brown, click mai hiding wannan h mai hiding asalin wannan h, mai hiding wannan abin h. Iya su kadai muke so bricks din. Mai select din su gabaki daya ta hanyar na B, wato box select, ba sanin hakan juya ta nan, B box select ne haka. A ƙarshen taba wannan sai ta control L su link material.
link material duka kala ya hau kan shi, amma wannan shine komai, duk kalar da ka je ka canja ma wannan za ga duka kalar nasu ya canja. So wannan shine active ɗinmu, active shine active. So ina so in sa wannan bricks su zama different colors ba wai kala guda ɗaya ba, to mu je nan gurin mu dana shift ɗin mu ɗauko color ramp, mu ɗauko kuma object data, search object data, object ko info, object info, sai mu zo mu connecting random to fact, sai ka nan base color to nan. So an gani ya ba mu kala guda biyu, kana da dama ka ya ƙara yawan baki ko kuma yawan wannan kalan. So mu klikin akan wannan kalan, je nan gurin sa masa brown din, brown mai duhu kamar wannan, wannan brown ne, yes kamar wannan yayi. Sai mai klikin akan wannan farin, mai klikin akan shi mu je mu sa wani brown amma mai dan haske ko mai duhu ya wancan duhu, brown kamar wannan, yes. So za mu zo mai control din adadin yawan wanne muke so ya fi yawa, an gani in ka yaka wanne kake so ya fi yawa za ka sa wanda kake so ya fi yawa. To za mu yi ƙari kuma a tsakiyar nan ma, sai mu zo mu ƙara new add wannan kenan, mai klikin akan shi, shi kuma mu je mu sa brown amma mai haske, complete brown mai haske kamar haka. So a kalle da abin ya kasance, wanne kake so ƙara ne kake so ka rage, za ka yi control ɗinsu da wannan abin. Wannan shine dabara da mutum zai yana so ya irin wannan sa kalan daban abu da yawa haka. Kun gani idan ka ƙara wannan to kowane kala ne kana so ka samu wani abu random colors, abin da za ka yi kenan, kowanne gana shi. Na ka canja wani kala za ka je nan ka klikin ka taɓa ta nan ka gyara, in wannan ne ka klikin akan wannan ka yi ta nan gurin ka gyara, idan wannan ne ka klikin a nan ka yi ta nan ka gyara shi. So wannan shine alt h mu da everything. Za mu ga ina ga a yanzu mun sa wa komai kala, sa kala yana da matuƙar sauki. Mu koma kan layout 0, mu koma kan camera view, amma view ɗina bai kyau a haka ba, bari na klikin akan nan na kwaɗa na rufe shi, sai na jiyo view ɗin na ran jiyo view ɗin to something like hadari ya ɗan fito, something like that haka. So mu koma kan render mu ga me zai wani result zai bamu. So idan ma kala za mu ga mun sa object kala, wannan shine da ake sawa object materials a blender, wanda wannan kawai basic material muka taba, amma kana so kai advanced material ba haka ake yin shi ba. Akwai node, sai ka iya samun object guda ɗaya, misali a samun object wanda yake baki ne kuma yake daukan yake zuke haske. Akwai misali idan ka dauki kamar, bari ba misali da wannan mic din da ke nan gurin, nan za mu ga yana reflecting amma nan gurin baya reflecting. So duk irin wannan dabarun da za ka yi, kai wani abu mai kaushi, kai wani abu mai laushi, kai wani abu mai santsi, dukkan irin wannan dabarun yana under basic material, wanda bari mu gwada rendering din one frame na wannan aikin da muke da ta hanyar ta F12 mu ga result din da zai bamu. So wannan shine one render result. Za mu ga light ɗinmu da muka saka na HDRI ga wannan, sannan ga kala ya fita wannan aikin. So wannan shine basic material, wanda a next part za mu cire dukkan wannan colors ɗin da muka sa wannan abin from material mu sa texture. Menene texture? Texture shine mu ɗauki ainihin material na dutse, misali mu sa akan nan, ainihin material na bango mai kaushi misali mu sa a nan, ainihin material na katako mu sa a jikin kofa nan, ko material ma na kofa nan. Ya za mu yi mapping din wani texture a jikin wani object a cikin blender, shine abin da za mu yi a next video. Wani shine idan kana da tambaya ka yi rubuta mana comment section below. Sannan kuma idan ka irin wannan project na second da na shi, ina so ka min tagging din shi akan SkillsPark Facebook page at SkillsPark Tech Hub. Sannan idan mun shiga next part za mu fara basic texturing a blender. Special thanks to SkillsPark Tech Hub da suka dauki na wannan course for free. Dama ga dukkan wani mai jin yaren Hausa da ke faɗin duniya da ya joining din wannan course na 3D model and animation a dama da shi, domin kuma koyon wasu courses daban-daban ba iya 3D model ba, kamar web design, graphic design, video editing, web development, UI UX, da ma soft skills kamar su business skill, entrepreneurship da sauransu. Kai joining SkillsPark Tech Hub akan social media platform ɗinmu, ko kuma ka same mu a garin Kano kan titin
Zaria Road da ke kusa da Farm Center. So, and see you in the next part. Bye.